Shahararren kamfanin nan mai suna Kachalla Investment zakaran gwaji ga gargasa wanda suka kawo muku fitattun fina-finai kamar su Hawayen Zuci, Tafkin Kauna da kuma Sirrin Kyau. Mun sake shirya tsaf domin kawo muku wani ƙayataccen fim mai cike da rikita-rikita da tinja-tinja gami da dukuna mai suna SAKON ZUCIYATA. Kowa da kiwon da ya karɓe shi, makocin mai akuya ya sai kura. Ta zaɓi rayuwar rakashewa. Na hiki iskanci tsohon ɗan iska ne nima. Kana gana ka kai shege. Ke hajiya za ki ban haƙina ko he ne maki rashin kunyar da ta taka taki. To, ran tube sai mu da kun gani da kai. Da gina ki haka. Ba. Yanzu ma in mutum ma zai fita sai an tambaye ma inda ya je? Au! Mama amman sata fa a gidan nan. Sata kuma. Me aka sata miki? Wannan dabi'un da kika dauka a matsayin ki na yar kabilar Hausa kuma musulma bai kamata da ke. Ke dalla dakata. Munafika banza munafika ubi. Wai Zainab, duk faɗan da ake miki, duk maganar da ake muku Zainab ba kya jin magana? An yi aiki fito da mijin aure kinki, amma kin san kin alƙawari da wani a waje Zainab. Ki ji tsoron Allah fa. Kyale ta mama. Abin da yafi kawai maraka ta da addu'a. Abba? Uban nan wallahi akwai bura uba a gidan nan. Ka zo ka same ni da iyaye na? Wannan dan ƙauyen har zaki zauna kina zuban mai da hawaye. Yaushe zo. Ki har yanzu baki hankali ba. Ka duba wallahi abba na hankali. Ina za ku je na ga? Wannan kuka gararin mu ne. To ai ni karshe ma ni ne gararin ma gaba daya garin. Wai ina ruwanka da rayuwa na? Me na shige wa rayuwa? Idan baki san darajar iyaye ba, to ni na sani. Mahaifiyarki tana buƙatar ganin ki tana kwance rai hannun Allah ba ta da lafiya. Baba umma barci take yi? Inda kike so. Muna ta miki fada. Ki zama mutum ya kwarai. Kin fi karfin ki maganar iyayenki. Nan da minti kaɗan, liman zai za a kai ta gidanta. Mashiryin shirin Sani Mai Tashi, ɗaukan nauyi Alam Hudu Mazaje, ba da umarni daraktan daraktoci Abubakar Hunter. Za mu kawo muku wannan ƙayataccen shiri a tashar mu ta YouTube mai suna Arewa Mai Tashi TV.